Akaramakallahu. Salamu alaikum. Ina gajiya. Kwana biyu. Sai godiya. Dan jarida uban leke-leke. So ya na An aibu ka san ba zama. Wato ku lamarin nan a shigo nan a hango nan. A leƙa A can, leƙa. a ɗauko can, a kai can, saboda me a yaɗa wa duniya ta ji. Wannan gaskiya A ne. yaɗa wa duniya ta ji domin me ba ma san mutane su dinga zama kansu a duhu. Wannan gaskiya ne ku Allah ya sa sana ku na fahimtar da al'umma gaskiya. Al'umma su gano me ya kamata, me abin yi. Ka san ta wani mai waka Eh, yake cewa wai kada ka taɓa yadda Eh. sana'arka ta zame maka mai wahala. wannan gaskiya ne. Ma'ana ya kasance aikinka ya zamanto a gane ba aikinka ne ba. Kai, amma wannan mawaki ina da fikira. Wayo Allah ba ba kaɗan fikira. Wayo Allah, Kai. wayo Allah. Ya muka ji da lamarin rayuwa Sai kuma. godiya. sai Ya godiya. harkoki. Kai. Na san kwana bin nan ai ba ku ga ta zama ba. Kai, kai, kai. Tun da aka shiga wannan yanayi kuka kai komo. Ai ni kuka- baka san wani abu ba. A'a. Ni fa al'amarin duniyar nan kullun ƙara bani mamaki yake. To, kamar na me kenan? Na rasa kasa gane inda lamarin nan ya sa gaba. To, dan Kai, jarida, kai. kamar kai. na me kenan lamarin rayuwar duniya? To wai ni abin da yake bani mamaki. Eh, Wai sai ka ji mace ta fito eh. ma'ana sai ka ji bazawara ta da kirji tana Eh. cewa na fi budurwa. Amma ka san wani abu? Ni ban taba ganin budurwar da ta fito ta ce wai na fi bazawara ba. Ah. To sai abin yake bani mamaki. Dan jarida, Wani wata irin rayuwa ce? ai kai daga jin wannan batu ka san akwai san zuciya a ciki. Ai kwarai kuwa. Daga jin wannan batu Eh. ka san an matattarin san zuciya ne. Yanzu dan jarida, Eh. kaga sabon gida